Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka inda kuke cewa Adam Zango ya fito ya nuna cewa akwai wani series da zai fara yi a sabuwar shekarar nan ta Januwari mai sauraro. In dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Ya fito hakan ne ya bayyana inda yake cewa zai fara series mai suna Gwaska, wanda series ɗin ya danganta da abin da ake yi a yanzu na yanayin rayuwa. Inda a fim ɗin ne za a samu jarumi guda ɗaya wanda duk wani mai laifi ko ɗan siyasa da yi abin da ba daidai ba zai hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Kamar dai yanda tsohon fim ɗin nan na Gwaska ya kasance, amma wannan za a mai gyararraki da yawa. Za a sa 'yan shooting sababbi da kuma sauran mutane. Inda yanda aka yi wancan ba kamar wannan ba ne, watan da wannan series ne ya kamata a yi abin da ba a yi a wancan na baya ba. Inda yake cewa za a tabbatar da an gyara shi, an tace shi kuma an tsaftace wanda za su gudanar da wannan acting ɗin. Inda yake cewa za a yi shi ne ba kamar sauran 'yan series ɗin nan da ake yi na kwanan nan ba. Wanda wannan fim ɗin na Gwaska series ya haɗar da mutane manya-manyan jarumai da dama mai sauraro. Ka biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin sakan ma wannan shiri da zarar sun fara ɗorawa.